ranka yarda ne mai gari tare da kai maliman Allah kara ma girma amin amin wato maliman Allah ya kare mu da cutar coronavirus assalamu alaikum aminu alaikum salam salamu alaikum aminu alaikum salam bismillah mata hango don go yare irkon bore ne ga mai gari ko go da oh mai gari ko bore ne kan gai mai gari ko bore ne ga ba ni mo zamai gabe kan nika ne wo manta ba to wallahi mai gari ba ni no manti ba ni no jam zan mai gari wai bowo kan ni go di go gorni zangi dai dum to rai kullo sil gamara e go sin dainu to asin da hay kul kala gari na ga da kai wanda mu mai bandara hey dan gai tabun moyo aran wo wai boro aran problem ona daran ga salan wasala aran wanda sai minin gai me ai go salga si amma nayi mu ban gina mai gari to asin da hay kul kala gari na ga da kai ai kwar mu mai bandara eke mai gari ai wo ga ba mu salga si am gari ka mu mai bandara ama zawu to asin da ai kul kala di dai ta kunkum ya mai kan garanga amne ka daidai wanda mu mai da ginga bo hawo hey kan gai ai ne ifo no nin da nin da kyaga wallahi man ta hay kulno kal dai coronavirus so kan maga igo ga salan tele ga igo ga salan ragiya ga igo ga ma mi hangai ga sandi ai ne isai fun kandi ima dai ta kunkumo ga dan idan ga sadan ko be ga kan mazina no yin sai mazina ko mai yin kuma ni bin mas dai sai kan ga dinga wanda ne ka dinga ne kan windo ga had karyan ba barka ai ga kan mai gari ka dinga mata ki san fa wadun wodole mu kan gai ai goga ma ni sai mai gari niga ba kan da bon niga jam zamu wallahi kan gai ko min wa ai kan nin won dogo ginna nina hijin ka son no ai fam kan lakalo da nga daino songo no wai boro kan go kini sai ni mahanse dangani go gidiya ne ni musarno mantiya din no kan gai dai matana te na min go hagu ba to hangane go ka ai goga ma ni sai mai coronavirus doro kan ma wai boro go gisalan ni sai ago anan dunya me da me gana go gun go bore ko be zari ga kini ga ni ma ine bor ya tin filana no kimi kware mu ne goga ma to wallahi hay kan gin wada coronavirus doro inga dai gita ta kunkumu sintinano in kan ta kwara go ba din aran ma aran gu goro aran ga ma ni chargari aran ma metri follan ka ko in kan gumu wara mu mai ga ya ga vaccinate kami he kan gai coronavirus so ne abi hingin wi kala Allah har aloma dai wato kan ga kai ga bani ga do ko ne o don no ni gi gaban har dai ni ga bani mu wada coronavirus ya dinga kan gai wa baro ki muna goci ni sai ni mu ne hanga ga sanne ni tun go nu wondo ni te bawa ma son muna ago dai ginda ki wallahi mai garni ki to wallahi mu amma go singa yardan da kin mandi fa hankin waye wo mandi go singa yardan do ruwa ne wo man ti borno so kufa ne mu diya a hingi te songo mun bo ago ne jarga masa su hangan kan gai man tu sore sannu no ga sai ni gine aran matakun kuma yoda to mai gari ya dinga wai boro aiki bai kan fisibillahi ki muna ki to mu mai ni goga maya mun kuna ine dogo manti borno kan zamana sai kan ga wi zama da mun kun dogo ni goga maya hankal mai gari agoga goga yi eke agoga goga yi wi yan ladu ya dinga mu mai goga ne sai wallahi mu tayu kan mai gari ya dinga kame kai kan gai ka zumbuka ha mai gari zumbuka ko be zumbuka kan gai zumbuka be kan digi mi ro jol bin ai duwa no do Allah mi sai kan gai mai gari mai ne wallahi cisso yan gara mu mai no no ani cisso yan wosinti to man to ne no gin wada do kai din da kiki ne sai ta kun kun wone kan don da nu wondo go kwara wato nu wanji ga sanan ha sai ni bumbo ga asi sa kufa inga ya dinga ilfoki aram gaban da wani ga kun ban da kira banda ai kwaro kan nugo gidi ai koi iga koi windi ko koi windi fu ko koi furu ya iga no en dai mai gani ma ai man sanni ko sinimera ai wota kunkumo wai bono gaba to aran makaga fayinsi to ni dai kwara zanka zaji in ka kalamu koi be ba dari wannan sta im ta kunkumo ni kai gai
madalla Oho. madalla ni goga ma wal mu mai ta ku kuma pini wanda ga goba din zanga da da wallahi ma nan Dirko gune wa hino ba su hada kan gina im kakin kagin gudun buke ido ayi wa ina. masi koi sabin Wai ce mai kan mantai ba. dai mai ga mi no mintin ilma il ko ta mo fuli ma wallahi ma alhana ne su il goga alhana hana Nimi ya faisa ni mama da. to ya dinga son wa haikirin ware giti irin ware irko amiru wa da coronavirus da wa tusu